Ta yi iya bakin ƙoƙarinta na kare kanta da mutuncinta daga hannun 'yan bindiga lokacin da suka tsare su a hanyar Tsafe cikin jihar Zamfara, amma Allah ya ƙaddara mata mutuwa. Ku saurara ku ji artabun da ta yi da su kafin su kashe ta. Allah ya ji ƙan mace mai kaman maza. Allah ya sa ta huta. Wallahi, 'yan bindiga ne suka tare su a hanyar Tsafe. So bayan sun tare sun kuma kun san suna zaɓen waɗanda za su yi kidnapping, to shine sai suka haɗa da ita. To da yake Allah ya kawo ƙarar kwana, ita kuma sai ta ce wallahi ba ta bi su ba, sai dai su kashe ta. Ta ce saboda in sun bi ta bi su ma, ta ce ba za su tayar wa da iyayenta hankali ba. Ƙarshe kuma su tafi da ita, ba ta san a wane yanayi take ciki ba, su wulaƙanta ta. Ta ce ko su yi mata cin mutunci, saboda haka ita kuma wallahi da ta bi su haka ta faru, gwara su kashe ta. To shine su kuma suka kama ta da kokowa. Allah dai ya kawo kwananta dai ya ƙare. To shine kokowa sosai suka dake ta rama, suka yi ta kokowa dai dambe sosai ita da su. To shine wai garin kokowan ma har suka rushe, suka faɗa gidan wasu mutane, wasu Fulani. Suna dukan tana dukansu tana ihu tana wallahi ba ta bi su ba, da ta bi su wulaƙanta ta wallahi gwara su kashe ta da su tayar wa da iyayenta hankali, gwara su kashe ta. To shine dai mutum 4 a kanta amma sun kasa kai ta ƙasa. Wallahi waɗanda aka harba da aka kai su asibiti, ita ma an kai ta asibiti ma da ranta. To su ne suke ma ba da labari, suke gaya mana. To shine ɗayan dai da ya ga sun kasa da ita, sun kasa kai ta ƙasa, shine sai bai ɗauko bindiga wallahi harbi 3 suka yi mata. Shine suka kashe ta. Ma aka kai ta asibiti ma tana magana, don ita ta faɗi lambar ma wannan mahaifiyarta aka kirawo aka gaya mana, aka ce ga abin da yake faruwa.